To, wannan sirri yau wanda zan bada sirri ne ga mutane masu aure. Za mu ba da magani na ƙarfin gaba na 'ya'ya maza waɗanda suke fama da rauni wajejen saduwarsu da iyalinsu. To ga magani nan gurin muna ɗiba bakin gwargwadon misali. Wannan iccen ana kiransa da suna kalgo, iccen kalgo. Wannan iccen idan ka tashi za ka je gindinsa, za ka ɗan yi ɗiba 'ya'yansa kamar yadda kuka ga ina ɗiba ganyen wanda bai buɗe baki ba, gashi kamar haka. Ganyen shi wanda bai buɗe baki ba duk ƙanƙantarsa ka ɗebe shi gashi kamar haka, sai ka ɗan ɗebe shi da yawa. Idan ka ɗebi wannan ganye na kalgo wanda bai buɗe baki ba da yawa, sai ka je gida sai ka shanya sa. Idan ka shanya shi a gida ya bushe, sai ka daka shi ka mai da shi gari yayi lukui-lukui. Sai ka nemi ruwanka mai kyau sai ka tafasa shi. Idan ka tafasa, in ka tafasa shi da ganyen da ruwan ya tafasa sosai, sai ka nemi zumuwa mai kyau. In ka nemi zumuwa mai kyau sai ka zuba cikin ruwan nan da ka tafasa, ita ma ya tafasa sosai tare da wannan zumuwa. Sai ka nemi abu sai ka tace. Idan ka tace ya zama ruwan maganin zalla kenan, sai ka nemi ɗan lemun tsami sai ka ɗiga. Wannan magani ka yi amfani da shi kwana 7 bijahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za ka ba da labari in Allahu ya yarda. Wannan magani ne ga mazaje waɗanda suke magana cewar su suna samun rauni na gaba.